Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duk mai rai mamaci ne. Wannan shi ne gawar mahaifina ni Abdulsalam Yakubu wanda aka fi sani da Data. Wannan shi ne gawar mahaifina ga shi nan an mai wanka, an ɗauko shi yanzu za a je an zo maƙabarta za a je a saka shi a cikin ƙabarinsa. Ga jama'a nan na bakin ƙoƙarinsu. To dai mahaifina ya rasu ne a watan 8 August 23 ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. A asibitin Barau Dikko Allah ya karɓi rayuwarsa bayan mun gama fira da shi. A yayin da muke fira da shi a lokacin ma akwai jama'a kuma Allah ya yi ma wani na kusa da shi rasuwa muka kama muka fitar da shi. To yau dai ga shi Allah ya sa mu muka je muka ɗauko gawar mahaifinmu da hannunmu ana fira da shi bayan ya yi alwala ya yi sallah. Daga ɗan kwanciya kenan ya gama sallar to kuma sai Allah ya ansa ransa. Yau dai ga gidan mahaifinmu na gaskiya an zo za a saka shi a gidan shi. Wannan shi ne gidan shi. Wancan da kuke gani ɗan yayan shi ne zai kama shi. Wannan kuma ƙanin shi ne wannan mai fararen kayan mai hulan nan. Sannan kuka duba a cikin bidiyon da kyau za ku ga duk 'ya'yansa ne daga wancan ƙaninsa ne, wannan kuma wancan da zai shigo kabarin ga ya can ya shigo wannan mai shaddan ɗan shi ne na cikin shi yayana ne sunan shi Ibrahim. To shi ne ga shi nan sun kama shi za su saka mahaifinmu a cikin kabari. Allah Ubangiji inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah Ubangiji ka ma rahama. Allah ka sa wannan gun ya fiye ma ko'ina alkhairi. Ya Ubangiji Allah muna roƙonka yanda ka shiga gun nan, Allah Ubangiji yanda za ka shiga gun nan. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya sa nan ya fiye maka ko'ina. To amma a yayin da nake magana da ku a yanzu, inda aka saka shi a wannan kabarin kafin Allah ya mai rasuwa dukkanmu mu 21 'ya'yansa ba wanda bai yafe mawa ba. Wannan da kuke gani wannan ɗan ƙaramin yaron ɗan shi ne sunan shi Bello. Wancan ɗansa ne wannan kuma ƙanin shi ne wannan kuma mai rigar sanyin da kuke gani shi ma ɗa ne a gun shi. Ni ma da nake magana kuma mahaifina ne ya mutu ya bar mu 21. Ya Ubangiji kuma Allah ka jaddada rahama mu kuma da ya mutu ya bari Allah Ubangiji ka haɗa kanmu ga mahaifinmu nan an ɗauko shi. Ga shi nan an saka shi a ƙabarin shi. Ka gan shi ga likkafani nan. Ga shi nan ƙanin shi na tattaɓa shi. Ga shi nan kun gan shi ko? Ga shi nan la ilaha ga Salisu nan yana sa mai bulo yana sa mai abu yana rufewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun ina ganin shi fa ga shi nan fa na kusa daina ganin mahaifina. Ku duba fa ku gani fa. Ku duba fa ku gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Inna lillahi na daina ganin shi ga shi nan an rufe shi. Ka duba ka gani bayan an ginin aka yi ƙarami aka sa mai wannan abun aka sa mai kankara aka sa mai kwalaye ga.